A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna Gabjeje. Gabjeje shiri ne fassarar Sultan wanda yake da kyau sosai. Duk wanda yake buƙatar kallon wannan fim ya biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda muke ɗora fina-finan Indiya Hausa kowane lokaci. Da yawa mutane suna cewa ba sa samun fina-finai a cikin YouTube. To yanzu dama tsarin da ake samun fina-finai a cikin YouTube ya canza. Za ka iya ɗaukar wannan lambar waya tamu don ka tuntube mu ta WhatsApp, za mu yi maka bayani domin mu saka a cikin wannan group namu na WhatsApp. Amma group ne wanda ake biyan kuɗi. Idan baka shirya biyan kuɗi ba ma sai ka dauki wannan lambar ba. Yawa domin kallon wannan shiri mai suna Gabjeje shi ba tare da ka biya kuɗi ba, za ka iya kallon sa a cikin YouTube. Mu shigo kamar haka sai mu nuna maka yadda za ka yi ka kalli wannan shirin. Kamar yadda muka ajiye muku wannan link mai suna fim ingantacce. Da farko sai ka zo ka danna mana subscribe sai baka duk lokacin da muka saki sabon bidiyo za ka iya samun sa cikin wayar insha Allah. Anan kuma sai ka danna mana lakin shi ma zai kara mana kwarin gwiwa da za mu sake kawo muku wani sabon bidiyo. Abin da dole sai ka yi za ka iya kallon wannan bidiyon, sai ka kula ka duba nan ya danganta da yaren wayarka. Wannan wajen za ka dan taba, idan ka taba za ka gani link zai bayyana. Wannan link shine link din fim, kuma za mu waje muku link din na pejin mu na Facebook shi ma kowane lokaci muna ɗora fotunan fina-finai, poster kenan. Duk lokacin da aka saki sabon fim za mu ɗora poster shi akan Facebook din mu. Idan kana buƙatar wani fim za ka yi mana magana ko ta Facebook ne idan kana buƙatar kamar wani fim haka. Da yake ba kowane lokaci ba muke ɗora fim akan akan YouTube. Idan ka yi mana following ta Facebook za mu iya yin magana kowane lokaci akan Facebook insha Allah. Yawa sai kun sake jin mu kan wani sabon bidiyo.